na sani ke ko na yi ba zai mini rana ba. Da na san haka zai faru da ni da ban taimaka ba. Taimako shi ne silar da ya sa har yau ban gane kaina ba. Daga taimako dan yi haɗa abokai su ma ba su gane kaina ba. Taimako Allah ka fi da ni dangin da nake ciki sanadiya na taimako. Daga taimako daga taimako shi ya abu gane ibtila'i. iska ba doguwa da ke an zai ci abinci ne wallahi za ki ga abin da ke faru. Malam dan Allah zo ka dan taimaka ka azama taimako shi ya abu gane ibtila'i. Da na sani ke ko na yi ba zai mini rana ba. Da na san haka zai faru da ni da ban taimaka ba. Abokai su taimako Allah ka fi da ni kangin da nake ciki sanadiya na taimako. Daga taimako daga taimako. kamar na ɗan abinci ɗan ya kamata ka ci abinci ko? Dubu ajiye abincin ne na duba ban ga. Oh, kaga ga abincin ma nan fa je. Da Allah shigo ka zauna ka ci. Ka ji? Da Allah ya haƙuri ka ci. Ga abincin. Bismillah shigo. Ina zuwa bari in shiga ɗaki. Bismillah. ibtila'i. Da na sani ke ko na yi ba zai mini rana ba. Da na san haka zai faru da ni da ban taimaka ba. Ka taimako shi ne silar da ya sa har yau ban gane kaina ba. Ka taimako dangi haɗa abokai su ma ba su gane kaina ba. Ka taimako Allah ka fi da ni kangin da nake ciki sanadiya na taimako. Daga taimako daga taimako.
Subhanallah. Me yake faruwa ne haka? Malam. Daga cin abinci kuma. Malam wanda ya faru ne? Ƙwarewa kai ne? Na shiga uku na lalace. Na shiga uku. Daga cin abinci kuma sai wannan abun. Daga taimako. Na shiga uku na lalace. Daga taimako shi ya abuka ne ibtila'i. Da na sani ke ko na yi ba zai bini rana ba. Da na san haka zai faru da ni da ban taimaka ba. Ka taimako shi ne silar da ya sa har yau ban gane kaina ba. Ka taimako dangi haɗa abokai su ma ba su gane kaina ba. Ka taimako Allah ka fi da ni kangin da nake ciki sanadiya na taimako. Daga taimako